gwamnati wallahi malam ni tun farkon gwamnatin ga san za a samu matsala tun farkon hawan Buhari san za a samu matsala kun san dalili mu an kade ba mun kai campaign tun 2003 ne 2011 wasu kasusuwa da ni su ne an kai ta campaign da su har 2005 har 2015 nake son cewa mun ka kira mutane cewa a zo a zaɓi Buhari mun ka laɓa su ga addini duk inda wata aya take sai da mun ka jawo ta haka ne ko ba haka ba ne to amma kun san abin da addaban mamaki wanda har yau ba mu fitar da mamakin sa ba addini mun ka yi amfani da shi mun kawo Buhari campaign ya ji a lokacin nan ni ina da in dai bai ji na kowa ba ya jinawa ni Bello Abu Buhari ya jinawa me dalili saboda lokacin na akwai mutumin da yake aikowa na a bashi kasusuwa an ce an yi sabo don Allah a zo inda malla a amso mai sabo ashe ya jiya ko bai jiya ba ya jiya kuma ina da shaida in guda ya mutu saurana nan bai taba aiko min yace a malla a ba hada addini da siyasa ba a ba hada albasa addini bai hana mu ba lokacin nan mun kai amfani da addini mun kai mai campaign wai Buhari na hawa mun fito ga baki nai lokacin aikin hajjin farko yayi 2015 sai an ka iskan mai ranka da game da aikin hajji yace a aikin hajji aikin ibada ne aikin addini ne yace it is unconstitutional undemocratic unfair su a kalmomin da ya amfani da su a ɗebi kuɗin gwamnati a aikin addini da su sai ya buɗe baki ya ce don haka da yanzu ga tallafin da gwamnati ke bayarwa na aikin hajji ya cire shi Buhari shugaban Najeriya ya cire hannunsa daga aikin addini to ina tambayar ka yanzu kai mutum ya ce lalura ka na cire hannuna gare ta don Allah tsoro ne kai ka sa hannunka ga tashi to Allah tsoron Buhari yake ji in dai Buhari bai ji tsoron Allah ba shi Allah tsoron Buhari yake ji to Buhari ya ce ya cire hannunsa ga aikin Allah faɗi yadda Allah zai sa hannunsa ga aikin Buhari to Allah ya cire hannu ne ga aikin Buhari faɗi yadda lamari bai lalacewa shi yasa duk mai addu'a ya addu'a banza ta hukai Allah bai amsa addu'a ba muna yi don shi muna yi don kasan mu kawai amma in don shi na wallahi ni ko Allah bani cewa na addu'a don nasa Allah baya amsa cewa ya cire hannunsa ga aikin Allah to shi Allah ya sa hannunsa ga nahi tsoro ne ya kai za a samu matsala ko ba za a samu ba to kun ji asalin matsalar duk matsalar da Najeriya take kun ji waɗanga kalamai da Buhari yayi su na jawo mana duk matsalar da muke ciki kun ba za a fita daga wannan matsala ba sai ya jaye kalamai ya tuba ma Allah ya yi istighfari ba amfani da addini kabbari mun kai amfani da addini mun kai ba campaign ka ki taka mana birki lokacin sai da kabbari a duniya akwai wanda ya ci mori addini kamar Buhari amma yazo ya bude baki don bai tsoron Allah ya ce wai an jaye tallafin da aka ba to ka jaye ka ce addini ya mutu shi ko Allah ya jaye shi ko tallafin da ya bai ga mulki shi ko ya jaye ka zauna lafiya kai ko Allah ya bada lada kun ji matsalolin da an ka samu yace ya jaye hannu ne ga addini shi ko Allah ya jaye nashi tunda ba tsoro ne ya kai ba ko ni kace ko ni Bello ya ba kace babu ruwanka yana cewa babu ruwana da kai balle Allah da ya halice mu duka godo ya dada ma arna don haka magana ruha ta wuce ba wata in ma ana ruha ni kowa ya san ban ruha maganar ruha ta wuce ko a yi shan koko ko a yi jawo rufe mun wuce jawo rufe mu yanzu buɗe ta muka yi gaba ɗai na dai san duk wanda haka kiyayya da ni baka iya mai san cikin uwata ka ce ka a koma haihuwa ta an riga an haife ni to Allah